يا علي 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 da makiya ba za ku ga bayan mu ba ali yo ali eh ku kai tasrifin mu albili da wajen mu babu wani bayan ka ali yo har yau ban gan shi ba ali ya ali eh babu tsaro gare mu da fai kuma jalabin mu ali ne ya tsare baya ga fada ma ba ku san ta ba ahir Super Cobra Ali halin eh yarinya ba aje yarinya a wuce eh kai abada idan ka zuro da dancin aka kuba nu kuna ana ayi khairi sharu gulba ku kun zuwa ali eh kai ubana da uwa gaba da yansu suna yin yabo da su na zama mai yabo ba zan iya ban halu ba a a sauke ali bazan guji yaran mu ba aje ni bazan ali ai to ali to dalli da kubri mana sarki a ti gudu ba ka gano a ti kusani ba a kai shi ba ali ali eh to makarin yar ku saurun baba ta na ti ka baban mu fura yace a dama ba a shaki ba ina kanu wankan kashin su ba ali ya razimi ya razimi eh mai ne a cikin gidan dina banda ruwa kuwa ashe dan ku
nake shin muna cikin yado ba da ruwa kuwa ashe nan kuka ba zai ki jawo gidan ga ba sai baba muje dan gaba dan sharri karkuce ban fadi to da shi hali yake adwa komai take sane bi Allah ka ba ani bazan taka kabino ba ali ai to kuce sai albishira ke yi wa ga dan halaku bar tuna ƴaƴan tsiya ba za ku ga ranar su ba ta su Sankarazimi aba mu hadisa wanga wali Ya cikin dadi ko ya razumi ne ka tami fagen hakuri ban ci bangan mai kwatar kan shi ba anan batun hakuri sai ai Ai kai da zafi a garar rabe wa sanyi ya zo a shirke albarta kurawa kai so ba sa kai si gaba dai ba wanda a ciki bai ga fushin ka ba ali ya razi to masu yin murna a cikin su ka dai dai ta su kai ido na naga sun ci kwalle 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 su a ya razi baban fani ito ashe kwali ka gaji da kauni ina samu je idan mun kai shi ka ko ban ga mai iya karbar mu ba ali duka na baka ne ina ta fadi dan su ji gani na gidan ka bai zamo kayyar so do ba ali amma na ali kai wa sai da bai na ali a sai da labina ali da ne aka ne aka na gani ba da hijabu ba wani ali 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 fatu ga bali sai da yayin na kaman sau ali ne da fadin sai da dake can zuwa har aminu sufi na jago bali yayin gidan baba sakura an kirawo ni ina zuwa ganin mai ba tsari ya saka ni a halin da ba ni ban san shi ba ka goje ko ba ali ya razumi baban fani ali to razumi na roje a gajin ka cikin sha'anin mu domin tsayuwar mu sai na dan barbaban mu ba ali ya
Ali Jabida sahabar kabiru malam da dogare da zayana ki saba samu lakanta ai alko ba ai mana yanzu kudama babu bar shugan hali darazini baban mali ashe ahmad na kamar yabo ba dai ya kai ali kula mani da arfa a duk inda ka saga hali akar tallaye walle akadama rabado ashe ta tsamla akwa min kada talado lawa akbar saifin lai ya kadau kullama kada alwafir ayi habadu a'udhu billahi Shari mana basu wasau da ilu gada Abli alayin bi nasirin gair mansurin Ka nasirin kala anbiya kullil alal aada Basir jami'au mu, farig jami'au mu Ya rabbi shaddu dubar dirsam lawun badada Kanni jami'au mu, minna wa kullahu mu Mutubi gaiduku mu, mudan laku muda Unu ijaratan awkunu adikan wakadu Kandatu gaiduku, finarukum sarada Asatu kufisi ufil kahar lesa lakum Alal ubaidiya illa lbasa wal kamada Lakada autu kabilis milazim ajim Limada autu wala tukumiliya lbada Amu wa samu wa namu mukulisina wala Hezbar li abdika izbaran bida abada Ya rabbi amikuhum jizilu kullu umu Humil firasha wa nahil bidina tulubu kada Sali alayhim ya abu wa yasaka kun kun wa yasaka kun Ali mahad farko mahadi nabiyo dadid ali mahad farko mahadi nabiyo ya dadid ali mahad farko mahadi nabiyo ya ali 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 kazini ya ali ya ali